Allah ya sa haduwa ce da za ta yi mana sanadiyar samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu Allah ya saka musu da alkhairi, waɗanda suka gabata Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Kale Rano, sauran maluman sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Hayajingil, Allah ka jagoranci malam, Allah ka dora shi a kan daidai. Marasa lafiyanmu Allah ka ba su lafiya, mata masu juna biyu Allah ka sauke su lafiya, wanda Allah bai ba su haihuwa ba, muna roƙon Allah ya ba su zuriya ɗaya ba. Matanmu da Allah ya ba mu, Allah ka yi musu albarka. ‘Ya'yan da Allah ya ba mu, Allah ya musu albarka. Masu mana taurin kunne, Allah ya shirya mana su shiri na addinin musulunci. Ci gaba da karatu cikin littafin Riyadu Salihin, darasinmu na yau darasi ne, kuma muna cikin babi na 11, hadisi na 111 a jerin Riyadu Salihin, amma hadisi na 17 a wannan babi na 11 ya ce an Sa'id bin Abdulaziz. Hadisi ne da aka karbo shi daga Sa'idu ɗan Abdulaziz, shi kuma an Rabi'ata bin Zaid. Ya karbo hadisin ne daga Rabi'atu ɗan Zaid, an Abi Idris al-Khawlani. Shi kuma ya karbo hadisin daga Abi Idris al-Khawlani, an Abi Dharrin. Shi kuma ya karbo hadisin daga Abu Zarri, Jundubu ko Jundubi bin Junada. Sunan Abu Zarri ana ce masa Jundub, radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi an ruwaito shi ne daga manzon Allah. Shi kuma manzon Allah fi ma yarwihi an rabbihi tabaraka wa ta'ala, ya karɓo shi ne daga ruwayoyin da manzon Allah yake yi daga Allah mai yawan albarka madaukaki. Wato muna da hadisi kenan kala biyu a takaice. Muna da hadisin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko daga ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko daga tabbatarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna kuma da hadisin da shi annabin ne ya karbo daga Allah ba tare da Jibrilu yana tsakiya ba. Hadisin da Jibrilu ya karbo yana tsakiya zuwa ga manzon Allah, shi kuma na ce masa Al-Qur'an. Saboda haka wannan shi ake ce masa hadisul qudsi. Shi ya fi hadisin da ya fito daga bakin manzon Allah, shi kuma bai kai ƙur'ani ba.
ƙur'ani shi ake karanta shi a yi ibada da shi, amma hadisul qudsi ba a yin ibada da shi, ma'ana ba a yin sallah da shi. Gashi kuma inda addini ra'ayi ne, da sai mu ce hadisin da annabi ya ruwaito daga Allah direct ai ya fa hadisin da Jibrilu ya ruwaito ya zo ya gaya wa manzan Allah. Amma da yake addini ba ra'ayi ba ne, kaga wannan shine a gaban wancan ƙur'ani, yana gaban hadisul qudus. Wannan magana ce ta faru tsakanin Allah da manzan Allah, babu Jibrilu a cikin wannan magana. Annahu qala, Allah madaukakin sarki ya ce, ya ibadi, ya ku bayina, ya ku bayina. Wannan magana akwai tausayi cikinta, wannan magana akwai soyayya cikinta, wannan magana akwai kusanto da abin da ba komai ba zuwa ga abin da yake shine komai. Mu bayi ba komai ba ne, Allah shine komai, amma saboda ya girmama mu, saboda mu ji sanyi a ranmu, saboda mu ji daɗi a ranmu, sai ya ce, ya ku bayina. Ina ma da a maganganunmu za mu zama masu tausasawa, ina ma da a maganganunmu za mu zama muna bin irin wannan usulubi da mutane da yawa sun zo kusa da mu, da 'ya'yanmu ma sun zo kusa da mu, da matanmu sun zo kusa da mu. Kenan yana da kyau ka dinga jingina iyalanka zuwa gare ka. Yanzu watakila inda za ka ce wa matarka, ya matata, matata, sai ta ce, me ka ce? Saboda daɗin magana. Amma kandala kawai ka saba cewa, kande, da gaga ai bai yi ba. Jimmalo, amma da matarka za ta ce, mai gida na, kai kanka za ka ji daɗi, mijina na kaina, ko da su hudu ne a wajenka, ita kanta ta sani kawai. To mu koyi irin wannan, ce ya kai ɗana, zai ji daɗi a ransa, ya ji wani suna da bai taɓa ji ba, amma sunansa kake kira. In ma kai babban mutum ne, in aka yi rashin sa'a kai ba babban mutum ba ne, to ba ka ma iya kiran sunan ɗan naka, sai dai da sunan walaƙanci, kai, ke, ku. Wannan duk sunaye ne marasa kyau. Sannan kuma ka ba da umarni, to ba zai, umarnin baya shiga. Amma kaga Allah, ko annabawan Allah kaga irin tsarinsu kenan. Ya ƙaumi, ya ku mutane na, ya ƙaumi, ya ku mutane na. Bai ce ya ku mutane kawai ba, mutanensa. Allah ka sa mu gyara. Allah ya ce, inni haramtu zulma, ni na haramta zalunci. Menene zalunci? Wannan kalma ba Hausa ba ce. Zalunci ba Hausa ba ne. Menene to? Larabci ne. To me ma'anar zalunci? Shi ne ajiye abu ba a gurinsa ba. Ka ɗauki abu ba gurin abun ba ne, ka sanya wannan abun. To wannan shi ne ake ce masa zalunci. Kamar ka ɗauki hula ka sanya ta a ƙafa, kaga ka zalunci hula. Haka ne ko?
kamar ka ɗauki safa ka sanya ta a ka, kaga ba za ta shiga ba ma, kuma ba za ta yi kyau ba, to shi ne zalunci. To zaluncin nan kala-kala ne, akwai wanda ya fi kowanne muni, shi ne ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani Allah. Wannan shi saboda ƙarfinsa, saboda muninsa, shi ake ce masa shirka. Inna shirka la zulmun azim. Haka annabi Luqman ya gaya wa ɗansa, ya ce lalle shirka zalunci ne mai girma. Shi yasa lokacin da ayan nan ta sauka ta cikin suratul an'am, alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, ula'ika lahumul amnu, waɗannan suke da aminci ranar tashin kiyama, wahum muhtaduna, kuma su ne shiryayyu. Ai sahabbai rudewa suka yi, sahabbai rikicewa suka yi, suka ce mazala to wane ne bai cuci kanshi ba, wane ne bai taɓa ɗaukan haƙƙin wani ya ba wani ba? Mun shiga uku kenan. Annabi ya ce ba wannan zaluncin ake nufi ba, ana nufin zalunci irin na shirka. Allah ya kamata ka roƙa ya maka arziki, sai ka je kana roƙon shehu, to mutum ya tashi daga adali ya koma azzalimi, azzalimin ma kuma irin na shirka. To kaga manzon Allah cikin hadisi sahihi ya nuna mana zalunci da ake magana a nan shine shirka. Jama'a, mutane da yawa sun yi wa Allah zalunci, sun ɗauki haƙƙinsa nashi na kanshi sun kai wa wannan Allah. Wasu sun kai wa Jesus, wasu sun kai wa shehunnai, wasu sun kai wa annabawa, wasu sun kai wa gumaka, kowa dai da irin nashi. Allah ka cece mu. Sai zalunci na biyu shine ɗan adam ya zalunci kanshi da kanshi. Ɗan adam ya zalunci kanshi da kanshi, shine Allah ya nuna masa ga abin da zai yi, sai ya bar wannan kuma ya je yana yin wani abu wanda zuciyarsa ta tsara masa. An ce wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Allah ya ce su mutanen kirki su ne waɗanda suna tsare tsaraicinsu daga haram, ba sa ba da tsaraicinsu sai ga matansu ko abin da damansu ta mallaka. Sai ga mutum kawai ya cuci kanshi, ya ɗau tsaraicinsa ya kai inda bai halatta gare shi, ya cucuwa. Allah ya ce kar a sha giya, ya je yana shan giya, ya cucuwa. Zalunci ko adalci? Ya zalunci kanshi. Allah ya ce kar a sha abu mai bugarwa, yana shan wiwi. Zalunci ko adalci? Ya zalunci wane? Shi ne mutum ya cuci ɗan uwansa, ya ɗauki haƙƙin wani, ko dai ya mai da shi nashi ko ya ba wani. Kamar ɓarawo, shi zai ɗau haƙƙin da ba nashi ba ya mai da shi nashi. Kaga wannan zaluncin bayi ne. Mun fahimci wannan ko? Kamar mutumin da yake alƙali zai ɗauki gaskiyar wani ya ba wa mara gaskiya, shi ma wannan nau'i ne na mene? To Allah ka kare mu. Aƙalla zalunci ya kaso ukun nan. To amma Allah yana iya yafe biyu,
idan mutum ya tuba. Yana yafe na farko shirka idan mutum bai mutu ba. In mutum ya mutu yana shirka ba yafiya wannan. Sannan yana yafe zaluntan kanka da kai, ka je kana shan wiwi ko kana barna a bayan ƙasa, to wannan ma in ka roƙi Allah zai yafe maka. Amma na ƙarshen nan baya yafewa, sai ka nemi mai haƙƙi ya yafe. Amma malamai suka ce shi ma ya kasu kaso biyu na ƙarshen. Yanzu mutumin da ya ɗauki kayan mutane, haƙƙi nawa ne a kan shi? Haƙƙi biyu. Ya saba wa Allah, sannan ya cuci mutane. To idan ya ce Allah ya yafe mishi, malamai suka ce Allah zai iya yafe mishi. Amma haƙƙin mutane kuma kaman gulma, haƙƙi biyu ne a wajen, da na Allah da na wanda kuka yi gulmarsa. In kun nemi Allah ya yafe nashi sai ya yafe, amma wanda kuka yi gulmarsa kuma sai kun nemi ya yafe dole kafin ya yafe. To kaga wannan haƙƙi na gulma gashi nan, wannan shi ake ce masa ruwan dare, ɗaya wanda za ka samu baya gulma, ga ta da daɗi. Yanzu sai mu gulmar Tinubu ɗin nan, to yanzu ya za mu nemi ya yafe mana. Wataƙila ma kai ba fahimtar turanci kake ba, shi ba jin hausa yake yi ba, to samun lambar shi kuma ba. To kaga ita gulma sharrinta kenan, Allah ya kare mu. To shine Allah ya ce to duk zaluncin nan guda uku shi ya ga dama ya haramta wa kanshi. Allahu akbar. To tunda Allah ya ga dama ya san wannan abu mummuna ne, to waj'altuhu bainakum muharrama, sai na sanya shi a tsakaninku na ce haram ne. Zalunci menene? Haram ne. Na ɗaya, na biyu, na uku duka haram ne. Fala tazalamu, ya ku bayina kada ku yi zalunci. Saboda haka jama'ar musulmi, wannan gaba tana da faɗi, tana nan kuma a ko'ina. Karka cuci matarka, karka zalunci 'ya'yanka, waɗannan su ne afin fari wanda ba wuya mutum ya cuce su, ba wuya mutum ya ha'ince su, ba wuya mutum ya musu ƙeta, saboda suna da rauni, saboda yana ganin ba su da kowa sai Allah. To ka tabbatar da cewa an ka cuci matarka, ko ka cuci maraya, ko ka cuci ɗanka, hatta ɗanka ma fa malam yana da haƙƙi a kanka. In ka cuce shi ranar tashin kiyama, ko ka cuce ta ranar tashin kiyama, alƙali shi ne Allah. Annabi Muhammadu shi ne lauyan raunana, kurkuku kuma jahannama ne. To ina hujjarka? Alƙalin Allah ne, wanda zai tsaya wa masu raunin Annabi Muhammadu. Kurkuku kuma wadda aka jama'a fala ta zalamu, kar ku yi zalunci. Zalunci babban matsala ne, Allah ka raba mu da shi. Lalle wannan hadisi ya nuna mana dama babu mujahada muke, babun jajircewa. To jama'a kowa ya jajirce, ya ga waɗannan zalunci guda uku bai samu ko ɗaya ba. Kar ka yadda sunanka ya shiga cikin ko ɗaya daga ukun nan. In kuma ta ɓaci, to maza maza ka tuba. In kuma hadda haƙƙin wani, maza maza ka nemi yafiyarsa. Saboda girman kai da Allah ya jarrabe mu da shi, saboda jiji da kai da Allah ya jarrabe mu da shi, ba ma iya ba wa matanmu haƙuri. Wance na san ban kyauta miki ba shekaran jiya, abin da na yi ni kaina na san ban kyauta ba, ki yi haƙuri.
ai wani ba sai dai ta mutu ba, ce wallahi sai dai auren ya mutu in dai akan ya bata hakuri. Wance na san na zalunce ki, na miki kaza, ina neman yafiya. To wallahi wannan mata an ka bari ta riga ka mutuwa ka shiga uku. Amma inda za ka riga ta mutuwa da yake zuciyarsa akwai kyau, ko kuma duk ma dai mutumin da ya ga an mutu kuma sai ka je yana cewa da abin da kai mun na yafi. To ka bari matarka ta riga ka mutuwa baka nemi yafiya ba, ga cin haƙƙinsu da muke yi, ga danne haƙƙinsu da muke yi, ga kaza da muke yi, kuma ba ranar da za mu ce wai a yafe. Jama'a mu zubar da girman kai, jama'a mu zubar da jiji da kai, in ba haka ba za mu haɗu da matsala gobe kiyama, kuma ba ta kowa ba, ta iyali. yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Me yasa kake gudun babanka? Ka ɗaukan masa kuɗi bai sani ba, ka zalunce shi bai sani ba. Me yasa kake gudun gyatumaka? Ai ba wani abu bane, zali ne da yake tsakani. Me yasa kake gudun dan uwanka? Zali. Me yasa kake gudun matarka? Zali. Me yasa kake gudun 'ya'yanka? Zali. Domin rana ce wacce ba wanda yake iya yafiya wani. A ranar lahira ba a yafiya. Mai yafiyan guda ɗaya ne, shine Allah, shi kuma ba haƙƙinsa ka taɓa ba. Saboda haka jama'a mu zubar da girman kai. Ya ibadi fala tazalamu, kar ku yi zalunci, da babban da na tsakiyan da ƙaramin duka. Mu yi ƙoƙari kuma mu sassauta zuciyarmu, mu mai da matanmu mutane, mu mai da 'ya'yanmu mutane. ɗanka ka ba shi haƙuri, in ya cancanta ka ba shi haƙuri. Wataƙila wani zai ce, a ɗanka ba? A yi mana, an kawo ƙararsa, baba ka ga wani ya mun kaza, ka gaggaura masa mari, dama mai rigima ne a gida, aka aikata, baƙin mugu. Ashe ba shi da laifi ko ɗis. To ya kamata ka bar shi haka kawai? Kamata ka ce na zo, ashe ɗazu ba ka da laifi, ga shi hannu da ke ka kai haƙuri. Ce kai babana yana da adalci, ashe in yi duka sai da dalili, to barin daina laifi ba zai dake ni bage. Amma kawai sai ka dake, ai halinka ne ya jawo maka, tsiyarka ce ta jawo maka. To shi kenan hujja kenan tsayar shi ta jawo masa? Kaga ba daidai ba ne wannan. To da mu za mu koyi wannan, to da shedan ya faɗi. Da za mu koyi wannan, da girman kai ya faɗi, jiji da kai ya faɗi, da mun zamanto mun yi abin da Allah yake so, manzon Allah ya karantar da mu. Allah ka sa mu dace. Kafin mu wuce wannan gaba, manzon Allah da kansa ya tara sahabbai lokacin da rayuwarsa ta kusa zuwa ƙarshe, ya ce to gani ni ne Muhammadu, duk wanda ya san tsakanina da shi akwai matsala, duk wanda ya san tsakanina da shi akwai damuwa, in na dukiya ne ya zo, in ina da shi na biya shi, in ba ni da shi na nema na biya shi, in kuma na sakayya ne to ya zo ya faɗi abin da na yi masa ba daidai ba, don ya zamanto ya saka a jikina. To wannan babban mutum wanda ba a yi kamansa ba kuma ba za a yi ba, shi ne ya faɗi cewa a zo kafin a je ranar da ake yin sakayya da sallah da azumi da komai da komai. To kaga in dai manzon Allah ya ba da kansa don a yi sakayya ga kuma talakawansa ko ga sahabbansa, to mu ne min babi aula mu nemi yafiyar juna ko mu nemi a yi sakayya. Haka sahabbai
ba wanda ya iya nuna abin da annabi ya masa sai mutum ɗaya. Ya ce wata rana manzon Allah ya taɓa dukan shi kuma biya laifin da ya yi. A ina? Ya ce a filin yaƙi. An zo an daidaita sau, annabi ya dake shi da bulala ya ce ka daidaita, alhali shi yana ganin ya daidaita sau. Da bai ce shi kenan sai ka zo ka rama. Sahabbai kowa ya yi ƙoƙarin ya zo ya rama a jikinsa, a madadin manzan Allah ya ce ni a jikin manzan Allah zan rama. Sahabbai sun ji haushin wannan mutumi kamar su kashe shi, ya yi mugun ɓata musu rai. Mazala ya kawo jikinsa ya ce to karama, da wacce irin tsumagiya na buga ma ko sanda? Ya ce iri kaza ce. Aka je aka samu, manzan Allah ya ce to ga jikina zo karama. Ya ce a lokacin da ka dake ni ba riga a jikina, babu riga a jikina, sai dai ka cire rigarka, sai dai ka cire mayafinka. Haka manzon Allah a gaban mutane a cikin al'umma don ya nuna mana lahira ba gurin wasa ba ne. Lahira in wani yana bin ka matsala, to wallahi ku warware tun a duniya, in an je lahira ba zai yafi ba. Haka annabi ya cire mayafinsa. Wannan mutumi ga bulala a hannunsa, bayan ya ga annabi ya cire, shi ma ya cire rigar shi, zai yi duka sosai. Da ya taso sai ya zo ya rungume jikin annabi, ya ce shi tuntuni ya yafe, ma wani matsala ne. Shi fatarsa ta taba fatar manzan Allah, ko Allah ya yi masa gafara, amma shi tuntuni ya yafi. To ba maganar yafiyar nashi ne muke magana ba. Mutum kamar manzon Allah ya nemi a zo a rama wani abu da ya yi, to kaifa ni fa, saboda wani yana ƙarƙashinmu shi ne ba za mu nemi yafiya a wajensa ba, ko baka ce ya rama ba, yaronka ne na aiki kai masa dukan da bai cancanta ba, yana da kyau ka nemi yafiyarsa, saboda alheri ba a mantawa, sharri ma ba a mantawa. Jama'a mun gane wannan ko? Wani malami an ba shi ɗan sarki ya ladabtar da shi, to ranar nan yaron nan ya zama mai ladabi, mai biyayya, ɗan sarki fa. Ranar nan malamin nan ya sa aka kamo shi aka kawai, ba laifin zaune ba na tsaye, ba ce karatu bai iya ba komai. Ya ce ku miƙan min da shi, aka miƙar da ɗan sarki ya zane shi ciki da bai. Adalci ko zalunci? Zalunci. Yake nan ɗan sarki ya ce to ba komai. Ranar nan ko sai babansa ya mutu, sai ko ikon Allah ya zama sarki. Ba abin da ya fara tunawa shi za ka ce alheri ba a mantawa, mugunta ma ba a manta. Ya ce aje a kamo malam, ya ce aje a kamo malam. Aka je aka kamo malami kuwa, to da yake ya yi karatu shi ɗan sarki, bai tsaya kawai ya zartar da hukunci ba, sai ce malam a lokaci kaza a rana kaza ka sa an kamo ni ba laifin zaune ba na tsaye, ka sa an zane ni ko ka zane ni cike da bai, me yasa kai wannan? Kaga adalci kenan. Ya ce to akwai abin da ya sa, shi ma ɓangare ne na karantarwa. Lokacin da na ga Allah ya sa ka girma a hannuna, ka kuma yi ilimi mai yawa, kuma cikin 'ya'yan sarki kai ne babba, sai na sa rai a ƙa'ida irin tamu ta al'ada,
idan mahaifinka Allah ya sa ka riga shi mutuwa ya riga ka mutuwa kai za ka gaje shi. Darasin da na koya maka shine ka ji zafin zalunci don kar idan ka zama sarki ka zalunci wani. Na yi ma ne ka ji zafi na zalunci kuma ka ji zafin zalunci. To Allah shiga bata mala Allah ya saka maka da alkhairi. Ashe wannan wani ilimi ne mai wahalan ganewa. Ta kaga sai ya koyar da shi cewa zalunci bai da kyau, ya kuma yi masa kyauta mai yawa, ya kuma sa aka mai da shi cikin mutuntawa da darajawa da karrama. Zalunci bai da kyau. Wallahi malam in ka zalunci matarka sai dai ta shuru tana kallon ka da abu, amma duk ranar da ka ce ki yafe mun to ta manta da shi kenan. Haka ɗanka in dai ka ci zali yana nan riƙe da abun, amma da ka ce yafe mun sai ce to baba ya wuce, kuma ba zai sake tuna wannan abun ba. Saboda haka ku zamanto kuna neman yafiya a wajen na ƙasa da ku da na sama da ku da daidai da ku. Don ka nemi na sama da kai ya yafe maka wannan ba komai ba ne, amma daidai da kai abokinka ma ka nemi ya yafe maka, to wannan sai wanda Allah ya taimake shi. Da Allah ka rabu da shi ba abokina ba ne, ranar lahira babu wannan abokantaka, sai ka biya wannan haƙƙin. Gwamma ma tun yanzu ka nemi ya yafe. To Allah ya gaya mana wannan fala ta zalamu, kada mu yi zalunci. Sannan ya ce ya ibadi ya ku bayina kullukum dalun, dukkan ku batattu ne, kowa da ka gani ba wani wanda yake shiryayye illa man hadaituhu, sai wanda na shiryar da shi. Fastahaduni, ku nemi na shiryar da ku, ni kuma ahadikum zan shiryar da ku. Saboda haka jama'ar musulmi, wannan wata gaba ce ita ma muhimmiya, wacce ga mu an haife mu a musulunci, iyayenmu musulmai ne, sai gani maki dukkan mu shiryayyu ne, kuma ba haka bane. Shi yasa musamman wanda Allah bai yi wa rayuwarsa tunani ba ko kuma bai fahimci wannan hadisin ba ma ya iya cewa Allah ka shiryar da ni, ba ya iya cewa Allah ya shiryar da shi. Amma kaga manzon Allah ba a guri ɗaya ba, gurare daban-daban yana cewa Allahumma hadini fi man hadaita. Shiriya dai kam ga manzon Allah ai ba magana, amma dan ya koya mana sai yana cewa Allahumma hadini fi man hadaita. A hadisul qudsi kuma Allah ya ce dukkan mu batattu ne sai wanda na shiryar da shi. Saboda haka ku nemi na shiryar da ku, sai na shiryar da ku. Allah ka shiryar da ni zuwa ga bautata maka kai kadai. Ka taba faɗan wannan? Baka faɗa ba. Shi yasa da sai kaga ka biye masa, da zaran wani abu ya zo na magudi ko na ha'inci ko na damfara ko na barin Allah ko na barin manzan Allah, sai ka samu mutum ya bar wannan abu. To jama'a ya kuka ga irin wannan? Saboda haka jama'a mu dawo mu nemi Allah ya shiryar da mu. Allah ka shirye ni, Allah ka shiri mata na, Allah ka shiri ‘ya'yana, Allah kana nuna kai bawa ne cikakke kenan. To dama kuma ya ce kai ɓatacce ne, baka san hanya ba, sai ya shiryar da kai. Ko kana zuwa karatun nan, ko shi ma kan shi mai yin karatun shi ma ɓatacce ne, sai Allah ya shiryar da shi. Saboda haka za ka ga mutane da yawa suna da ilimi na yankan shakku, amma Allah ya ɓatar da su. Ba ga Bil'amu ɗan ba'ura ba? watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalaka minha fatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin. Allah ya ce a karanta mana labarin Bil'amu dan ba'ura. Allah ya ce ayoyinmu mu muka bashi da kanmu, amma da muka ga dama fansalaka minha sai ya fita daga ayoyin. Fatba'ahu ash-shaytan, sai ya zama shaydan ma bin sa yake, ba shi yake bin shaydan ba. Ba tarin ilimi yake duba ba malam,
ba tarin wai cewa kullum kana masallacin ahlus sunna shine kai shirye ba, ka nemi Allah ya shiryar da kai. Allah ya ce wa manzon Allah waje da ka dalan, na same ka baka san shari'an nan ta musulunci ba, fahada sai Allah ya shiryar da kai. To manzon Allah ya gaya masa cewa da bai san shari'a ba, ma kunta tadri mene mal kitabu, baka san ma meye Qur'ani ba, walal iman duka baka sani ba. Wane ne ya shiryar da manzon Allah? To manzon Allah mu ajiye shi ai kujerar ƙarshe ne. To kai fa ka taba cewa Allah ya shiryar da kai? Ni fa na taba cewa Allah ya shiryar da ni? To ya kamata kullum mu roƙi Allah ya shiryar da mu. Jama'a mun gane wannan ko? Wannan yana nuna ka jajirce ka dage, mujahada kenan, cewa lalle fa kai kana neman shiriya a wajen Allah. To kuma yayi alƙawari in dai mun nema, alhamdulillah, sai ya ce ahadikum, ni kuma zan shiryar da ku. Allah ka shiryar da mu. Saboda haka jama'a, lallai wannan addu'a ta dawo bakinmu ko mu fara, wanda da yana yin ta jifa ne, yanzu mu mai da ita duk sujjada, ko da ƙwaya ɗaya ce sujjada a sallah, mu roƙi Allah shiriya. Domin idan Allah ya shiryar da mutum ya yi nasara. To idan ma kanta shiryar kuma kaga kala-kala ne. In Allah ya shiryar da kai ga harkokinka, ka kware, sai ka samu kwastomomi masu yawa. Haka ne ko? In Allah ya shirye da kai ga kasuwancinka, sai ka ga duk abin da ka taba, kamar Abdurrahman dan Auf yake cewa shi tunaninsa ya daga dutse a Madina ma kawai zai ga zinari, saboda tsabagen Allah ya yarda da shi. Ya ce in ya ɗibi ƙasa, ya ce ina mai siya, sai ka ji wani ya ce zan siya. Allah ya shirye da shi zuwa ga kasuwanci. To haka nan Allah ya shirye da kai zaman aurenka, sai ka zauna lafiya. Allah ya shirye da kai zama da yayanka lafiya, sai ka zauna lafiya. Allah ya ballanta ne kuma uwa uba addini. Saboda haka fastahaduni kaga kalmar da ya ce ba fahaduni ba, fastahaduni, ku nemi na shiryar da ku. Abu ne yana nan a wajen Ubangiji, yana jiran ya samu wanda zai ce Allah ba ni kawai sai ya baka. To Allah ka shiryar da mu. To jama'a kun ji gaba ta biyu cikin wannan hadisi. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum ja'i'un, dukkan ku masu jin yunwa ne, kuma yunwata ne, illa man ad'amtu, sai wanda na ciyar da shi, fastat'imuni, ku nemi na ciyar da ku, ni kuma ut'imukum, zan ciyar da ku. To jama'a, ana ta cewa shinkafa tana wahala, masara waye taba tsayawa ya ce ya Allah, to ga mu gare ka ciyar da mu ya Allah. Yanda kullum masara tsoro kawai take baka. Ga mutane da ban tsoro, an ce masara kaza, inna lillahi wa inna, yau mai kokari ma kenan zai ce maka inna lillahi, maimakon ka ce to Allah ya ciyar da mu. Allah ka ciyar da mu. Ba za mu iya ba mu da ƙarfi, muna neman ciyarwanka ya Allah. A'a, kowa sai dai ya dinga cewa ai bala'in daga waye daga waye, ba mai buɗe baki ya nemi Allah ya ciyar da shi, musamman ciyarwa. Wannan kalmar da na faɗa, zai Allah mutum ya ce Allah ya hore mana, wannan kuma daban. Horewa ba ciyarwa ba ne. Saboda haka mu koyi wannan maganin ita ma. Ko da shinkafa naira ɗaiɗai ake siyarwa, kar ka fasa cewa Allah ya ciyar da kai. Ko nawa ne Allah ya kawo sauƙin shinkafa, ko ya kawo sauƙin ma ko ma menene, to ka nemi Allah ya ciyar da kai. Ka zamanto cikakken bawa kenan, ka zama bawa mai albarka, kuma ya yi alkawari zai ciyar da kai. Saboda haka jama'a, mu gyara addu'o'inmu, musamman wannan da manzon Allah ya ruwaito daga Allah, kuma Allah ya ce ga abin da yake so mu yi, to mu yi wannan din.
mu yi wannan ɗin mu dinga roƙon Allah ka ciyar da mu, Allah ka shayar da mu, Allah ka tufatar da mu. Wannan wani nau'i ne na addu'a wanda manzon Allah ya karɓo hadisi daga Allah, Allah kuma ya ce haka za mu faɗa. Saboda haka in baka faɗa hakan ba baka yi daidai ba, in baka faɗa hakan ba za ka samu tasgaro a rayuwarka. Allah ka samu dace. Ya ce ya ibadi kullukum arin, ya ku bayina dukkan ku tsirara kuke, illa man ka sautuhu sai wanda na tufatar da shi, fastaksuni aksukum, ku nemi tufatarwa ta ni kuma zan tufatar da ku. Wannan magana ce iri ɗaya da ta baya. Lalle mu yi ƙoƙari mu dinga neman Allah ya tufatar da mu, sai kaga ya ba mu tufafin cikin sauƙi, sai kaga ya ba mu tufafin mai inganci, sai kaga ya ba mu tufafin da za mu kai wani matsayi cikin al'umma, sai kaga ya ba mu tufafin da zai zamanto shi ne babban tufafi. Ya bani Adama, qad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum, sai ce warisha, amma gaba ɗaya wannan ba shi ake nema ba, wali ba su taƙawa zalika khair. Ashe tufafin ma mu wannan rigar da muke sawa da ba shi ba Allah yake nufi ba, ka samu tufafi na tsoron Ubangiji. Wani mutumin ya sa tufafi na alfarma, ya hau mota ta alfarma, ya yi waye na alfarma, amma an ce a kai shi kurkuku saboda bai da tsoron Allah. Me ya faru? Ana bin sa tiriliyan ɗaya. Me ya faru? Ana bin sa kaza, ana bin sa kaza. Ashe babban tufafi shine tsoron Allah jama'a. Yanzu yau a ce kai ne na kaza a ƙasa, yanzu kuma an zo an kamo ka an ɗaure kai. Da ana ganin kana cikin rufin asiri, kaya ba sai an yi magana ba, gida ba komai ba sai an yi magana ba, amma kuma yanzu ga mutum yana nan a walakance, na ƙasan shi yake daka masa tsawa saboda bai nemi Allah ya tufatar da shi ba. Da ya nemi Allah ya tufatar da shi da ya sa masa tsoron Allah a cikin zuciya. In Allah ya sa maka tsoron Allah a cikin zuciyarka, to shikenan shakurminka, sai mutane su dinga tsoronka kai kanka. Duk wanda yake tsoron Allah to ya sha kuruminsa, Allah kuma zai sa bayi su kiyaye shi. Saboda haka jama'a, tufafi a nan ya haɗa duk waɗannan da muka ambata. To Allah ka tufatar da mu, ko ma wanne irin tufafi ne muna neman shi a wajen wa Allah ya tufatar da mu, Allah ka ba mu. Ya ce ya ibadi ya ku bayina innakum lalle ku tukhti'una, kuna laifuffuka, ba kuskure ba laifi. Wani lokaci da yake yawanci mun fi kiran laifi da suna khat'u, amma khat'u babban laifi ne ba. Mutanen annabi Nuhu me ya ce musu? Mimma khadi'atihim ugriqu fa udkilu nara. Ashe khat'u din nan babban laifi ne. ‘Yan ƙananan Allah ya yafe mana. Ya za ka ji mutane suna cewa Allah ka yafe mana kurakuranmu, yana addu'a ba ta yi bayan. Wannan addu'a yana Allah ya yafe mana kurakuranmu, ga mu da kitika kai gaje kana neman ɗan firit kurakurai ta ga ka da babban laifi, ga ne da babban laifi. To sai mutum ya mutu kawai shi kurakurai yake nema ya yafe, bai nema ya yafe babban ba. Kaga babban yana nan kenan. Jama'a damuwa tana nan ko ba ta nan kenan? Kaga damuwa tana nan kenan. To mu dinga neman Allah ya yafe mana manya innakum tukhti'una, ko kuna laifuffuka, abinda na ce ku yi ba shi kuke yi ba, abinda na ce ku bari shi kuke yi. Billaili, da daddare kuna yi, wannan hari da wane da rana ma muna yi. Wa ana akfiru dhunuba jami'a, ashe ba kuskure yake nufi ba. Maimako ya ce
wa ana aghfirul khata sai ce zunub ni ina yafe zunubi gaba daya. Wasu malamanmu suna cewa a'a khatu din yana nan a mazauninsa, cewa da Allah ya ce kuna yin laifuffuka ƙanana to ba ƙananan ba har da kitika-kitikan duk ina yafewa. To me ya kamata ku yi? Fastaghfiruni, ku nemi gafara ta aghfir lakum, zan gafarta muku. Wataƙila sai ka samu wani daga cikinmu yau bai ce astaghfirullah ba, kuma laifin da ya wataƙila inda zai gansu a ƙirge zai gane lalle yau zunubin da ya fi aikin lada. Haka ne jama'a ko ba haka ba? Saboda haka jama'a mu yawaita istighfari, ba kuma faɗa a baki kawai ba, da kyakkyawan niyya. Astaghfirullah, Allah ina neman ka rufa min asiri. Astaghfirullah, Allah ina neman ka gafarta min, har ma ka ƙara da wa atubu ilaihi, ina mai da lamarina zuwa ga Allah. Ko astaghfirullah al'azim, ina neman gafaran Allah mai girma, ya nuna kai bawa. Allah yana son bawa idan ya yi laifi ya zo ya yi istighfar. Shi Allah yana son haka. Kaga dai ganganci ne ko ba ganganci ba ne? Ganganci ne, amma yana son da ka ce ya Rab ko ya Allahu, Allah maɗaukakin zai ce wa mala'iku, to kun gani ko? Azanaba abdi zamban, bawana ya je aikata wani zunubi, wa alima anna lahu rabban yakfiru dhanba wa ya'khudhu bidh-dhanbi, ya san yana da ubangijin da yake kama mutum in yayi laifi ko kuma ya gafarta wa mutum in yayi laifi. Allah zai gaya wa mala'iku, ga wani bawa na yayi laifi kuma ya san yana da ubangiji. Duk laifin da muke yi dinnan jama'a ba mu san muna da ubangiji ba, mun san yana kamawa ko baya kamawa, mun san yana yafiya ko baya yafiya. Saboda haka sai ya ce fali abdi masu ala, bawa na duk abin da ya tambaye ni, ce to Allah gafara nake nema, sai ya ce na gafarta maka. To amma mai faɗan wannan kuma sai wani da wani, mai faɗan yana neman gafara kuma sai wanda Allah ya nufa, mai faɗa kuma da kyakkyawan niyya, ba kawai ka rike carbi ko ka rike abin dandannawa ba, a'a ka faɗa da kyau kuma da kyakkyawan niyya, kuma kana hararo zunubanka. Astaghfirullah, kana hango cewa nayi kaza. Astaghfirullah, kana faɗa zuciyarka ta yadda Allah kake nema, domin shi baya duba komai, zuciya yake nema, ba jan carbin yake dubawa ba daddanna counter din yake nema ba, yana neman cewa ina ka dosa, me zuciyarka take cewa. Shi yasa ya ce fastaghfiruni, ku nemi gafara ta aghfir lakum, zan gafarta muku. Allah ka gafarta mana. Jama'a mu mutane ne waɗanda kullun sai mun yi zunubi, kullun. Allah ne da kullun, in ji Bahaushe, kuma gaskiya Bahaushen ya faɗa, lalle kullun sai mun yi zunubi, to kullun kuma mu nemi gafara, kullun mutum ya nemi gafara. Duk da ana cewa wai ana son ka daina zunubi gaba ɗaya sannan ka nemi gafara, ya zama taubatan nasuha. Wannan magana da malamai suka faɗa gaskiya ne, to amma ko da tuban muzurin ne ka dinga yi, haka malamai suka ce, ko da za ka yi kai ɗan kwana 7 baka sake yi ba, ranar na 8 ka sake yi, to ka sake yi. Wata ran sai ka kai 10 baka yi ba, wata rana sai kwana 20 baka yi ba, wata rana sai kwana 30 baka yi ba, wata rana sai dainawa gaba ɗaya. Amma idan ya zama ka ce to barin tara, ni gaskiya tun da dai ni yanzu zan daina waɗannan abubuwan ba, bari ranar da zan tuba gaba ɗaya, fa innahu min alamati shiqa wal kizlan wa damsil basira, wannan alamar tabewa ne.
kana ta tarawa kana ganin 2035 shekarunka sun kai 70 lokacin za ka tattara ka tuba to an ka mutu a 2020 ba ko 25 ba kaga baka tuba ba kenan gaba to amma kullum idan mutum yana tuba Allah zai gafarta masa sai dai sake komawan kuma bai dace ba kuma ba daidai ba ne to amma tun da dai ka tuba watakila kafin ka koma din kuma ka mutu jama'a an yi sa'a ko ba yi sa'a ba an yi sa'a subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh